ƙauyenmu na so mata da yawa, amma duk wacce na furta ma kalmar so tabbaci haƙiƙa murmushin da nake samu a wajenta ya yanke. A kan ƙauyenmu babu macen da na fi ƙauna sama da Mairo. A kan Mairo an kira ni mara zuciya, mara hankali, jahili, wawa, duk ban damu ba. Soyayyar Mairo ta kulle min zuciya, ban ganin kowa in ba ita ba. Hakan ya haddasa faɗa tsakanina da abokai da 'yan uwa. Shin kun san dalilin son baiwar Allah nan? A ƙauyenmu kaf ita ta fara fita birni, haka zalika ita ce kaɗai ke iya jin turanci kuma ita ma ta yi. Kun san wani abin takaici da ban haushi? Duk wannan rikici da zuciyata da nake da kuma faɗa da 'yan uwa da abokan arziki, ban furta mata cewar ina son ta ba. Sai yau da ta dawo daga can birni inda take aiki. Shin ita ma za ta so ni, ko za ta shiga sahun 'yan matan da na furta musu kalmar ƙauna ke wulaƙanta ni? Wasu kuma har su gaura min mari. Kai, akwai ƙura fa. Ku biyo ni a labari na gaba domin jin cakwalkwalin cakwakiyar da zan fuskanta a nan gaba. Ku danna mun subscribe, like da kuma sharing da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura labari na biyu.